haka muke, ba tausayi. Yanzu Mahdi Shehu ya ce Katsina State ana cutar da me mutane, ana kashe mutane, ga kuɗin budget ba amfani da shi, ga makarantu ba a gyara ba. Tsaya, zai yi ko da kage ne da ƙarya, abin da ya kamata gwamna ya kira shi, zo Mahdi, ka kawo abubuwa, ni kuma mu kawo. Gwamnati ne, domin in ka ce kai gwamnati ne, kayan wannan ba kayan ubanka ba ne, kayan waye? Na jama'a ne. Saboda haka kowa zai iya tambaye ka, anna laka haza, in dai gwamnati ne. In kana baka so a maka wannan magana, sauka daga gwamnati ka koma gidan ubanku, ba dai gwamnati ba. wala bude yuhasab, ko da ƙarya ne sai an saukar da kai, an tambaye ka. To in abin da sa nake wannan magana dai nuna muku halinmu ne, kuma in ba mu yi magana ba, kun gane, in ba ma magana ko, to abun zai fi haka, abun zai fi haka. Sun kashe kotu, shikenan a bari alkali mana ya kare kotun shi. Yanzu kuma a ci 'yan sanda su kama shi, ba kwana ɗaya ba. Abinda gwamnati, dokar ƙasa, zaman lafiyan nan da muke yi, ba ku san wani abu ba. Wallahi ina gaya muku, wallahi in ba ku sake bawan Allah nan ba, da ku da 'yan Boko Haram babu bambanci, ba ku da bambanci da Boko Haram. Domin Boko Haram ba su ce ba ruwanmu da constitution, ba ruwanmu da dokanmu, bindigan mu ce. To kuma ba ruwanku da constitution, bindiga ku ce. Me bambancin ku? To ha gara Boko Haram, alal aqal suna Allahu akbar na ƙarya. Ka gara su. A kama mutum yana da iyali fa. Ni ba shi ya dame ni ba, abin da ya dame ni ku. In har an kama irin wannan wanda Allah ya bashi karfin zuciya ya fito ya ce ana cutanku, ku ake cuta ba wani ba fa, ku. Duk wani abu shi Allah ya wadatar da shi, bai bukatan kwabo, ko yana bukata? Saboda haka wa yake wa faɗa? Talaka yake wa faɗa. Talaka a kama shi a cikin irin ƙasan nan, ƙasar da mu ba bayin kowa ba, ba bayin kowa ba. Waya ce wai magana ta zama matsala, mu yi ƙoƙari a buga ma wannan ya ɗauka. Wai ka buga ma mutum ma waya yana wahalan wai ya ɗauka. Wai ƙasan nan wai an ba shi mulki. Mulkin me aka baka? Za su zo su bari su zo, muna ganin su a cikin gari a wulaƙance. Su ɗin nan da kuke gani ba wani sabo ne. Ya ɗauki waya ma, su kama mutum kwana 10, maciji ya cije shi, a ƙi ba shi magani. Ku da mutumin kudu ne, da daga Amerika za a fara magana ko? To mu fa wa zai muna magana? Domin ɗan uwanku ne ke cutar 'yan uwanku. 'Yan uwanmu haka suke, ba abin da suka sani sai ƙeta, sai mugunta, sai cuta, talautar da mutane, shi kawai suka iya. Constitution ya ce ku kai shi kotu ku sake shi, in beli ne zai iya belin kanshi. To 'ya'yan shi fa, 'yan uwan shi fa, wai dan me? Wai dan ya ce kun saci kuɗi? Shin ba ku saci kuɗi ba? A cikin ku akwai wanda zai zo ya rike Kur'ani bai ci kuɗin gwamnati ba na haram? Wallahi na rantse tun daga Buhari har ƙasa ba wanda zai iya, babu shi. Su zo su mai da wawaye mutane don sun ga sakakarun mutane sun suna musu sai kai shikenan. Wallahi ba za su iya ba, wallahi ba za ku iya ba da zalunci. Kun ga bawan Allah na yana nan yanzu, wallahi in yi muku addu'a ba inda za ku, wallahi ba inda za su, in yi musu addu'a, don sun zalunce shi. Domin na ɗanɗana irin wannan zalunci, amma ni alhamdulillahi ban yi muguwa addu'a ba, ban yi ta ba. Domin na san
wa'yansu ne ke kokarin daga america ya fito, na sani a yi maka karya saboda ka bai ma wani mugu addu'a. Amma me duk wa'yannan da suke da hannu wurin kama ni ban yi wata shida ba duk sai da Allah ya dauke su sun mutu. So ka tsare mutum kai baka san ajalinka ba, yaushe baka san ajalinka ba. Wannan me kuke da mulkin da kullum ana la'ana ku, kullum ana zagin ku, har mawaka yanzu sun gane cewa duk fanko ne, fanko ko ba ne. Sai na cikin irin wannan, wai kuna irin wannan, mutum ya fito maimakon ku zo ku karrama shi. In ma wani abu ne ku kira gwamna, a kira a ce ku yi hankuri, menene ya faru, za a gyara. Shi na yake yin abu. To wallahi ba za su mai da mu bayi a ƙasan nan ba, mu ba bayan kowa ba ne, ba su bayan Allah ne mu, ba za su mai da mu bayi a ƙasan nan ba. Mun san inda kudu ne. Kun ga da tun da naga suna ma bambanci da na tashi musu da abu, amma naga abun yana so ya dawo, abu yana so ya dawo ƙarshe abu kuma maimakon abu tsaye abu a hankali mu ƙare lafiya. Musibin da take kanmu sun ishe mu, to amma abun yana so ya koma wani abu. Ina ba su shawara su sake wannan bawan Allah fauran da sauri, kuma su nemi afuwar shi, domin ƙasa da addu'an irin waɗannan bayan Allah da ita ce Allah ke azabta mutane. Kuma wannan maganan da nake ya zama dole ne, domin sai da nabi ne magana da wanda ya kamata a yi magana da shi, nuna musu haɗarin abu, nuna musu kuskurensu, kuma duk wanda na yi magana da shi bai nuna mu ba kuskure ba, to ya za a yi haka? Mu koma mun lalace, mu ba a san mu da in mun karɓi mulki sai dai kowa ya wahala, kowa ya wahala, kowa ya galabaita, ba mu da tausayi. Allah shirya da mu. Saboda haka kuma bayan Allah ku yake wa wannan abun nan, kuma sha addu'a, kuma sha addu'a Allah ya fito da shi. Ya ce shi in ya mutu shahada ya fi sabilillahi. To amma kamar yadda inda su ne ake cuta, kusan ba zan tsaya a cuce su ba, to haka ba zan yadda su masu zama cuta ba, su dinga cutan jama'a cikin irin wannan hali da ake ciki. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya fitar mana da shi lafiya.